ban harfe ba. Komai na da lokaci haka ba zan masa ba. Abin da ne nazari da tunani wani ne fiye mamala ta koma ta zamba. Idan na duba wani bangaren kullum kokari kake ba a san maka ne ba. Allah sarki duniya wanda ka sa ranka shine zai maka zamba. Mai yaudara sai a yi hatara, duka mai yaudara makomar sai riski kwaba. Mujiya na ƙaunar duhu kowace shekara maciji na fita saba. Waɗansu soyayya ta daga su, wasu aje su ɗansa ta yi basu sanya aka yi ba. Dodo munafurci kan ci mai shi kyarar wani dan adam ban sanya a rai ba. Ba za ni so a yi mai yaudara ba, ba za na yi wa kowa hakan ba. Zoben azurfa ai ya fi kyau a yatsun hannu ba a sanya yatsan kafa ba. Gaskiya ta ba zan rufe ba, tunda ba san kaina nake ba. Madarar na can na linki can da ya warke da ke kije ba zan iya cewa uban ba. Mayaudari ba kunya yake ba, bai san darajar kauna da so ba. Kauna suna ce ta zuwan mu duniya na shaida ba zan yi Allah wa da rai da so ba. Isan gaskiya bai san kyan sufa ba, isan gaskiya ba ya lakari akwai ko babu muni da kyau ba zaɓa yake ba. Ishe so na ƙarya duk tsalle-tsalle ne a cikinsa mai yi ba zai daina ruwan ido ba. Zancen gano ba ƙarya nake ba, gaskiya na faɗi ba rufe ba. Na yi soyayya ta gaskiya an yi min cikin ta ban san baci na rai ba. Amma aboki a gare ni an yi mai wata kwama da zuciya ta bata so hakan ba. Zancen gaba nan ne zan tsaya ba. Zan ba ku labarin duk abin da ya faru da shi na